yayi mai lokaci bar korafi na zo na yi tsokaci kan lokaci isiya roban korafi zan tsokaci. Duniya akwai alamin saura kaɗan in yau da mu ake wata ramba mu bane wasu za su zo a sannan su masu yi zamani rabana ina ta roƙon nima aman lamani. Na san daren daɗewa wata rana dan zan mace zan so na shuka alkhairi kafin a ce na mace wasu sun riga sun baro hanyar su tuna sun bace Allah ka kyauta ƙarshen mu kafin a ce mun mace. Rayuwa akwai darasi a cikin ta nan duniya amma idan mun kula ba matabbata duniya lokaci nake lokaci tafiyansa baya jira yan uwa mu shuka alkhairi kafin a ce ya wuce. Rigar arowa yan uwa mu barci ku ce komi da ran daɗewa wata rana sai mun wuce rabu shi ya san karatun kurma waye zai maso shi ne ya san sirrikan zuciya na shi ke mana. Rabana ina ta roƙon arjalu kar in gaza lokaci nake lokaci tafiyansa baya jira Allah tsare ni sharun wasu masu kambun baka in sun fada zan shiru ni ban san na saba maka. Productions.